ya lamarin yake ne, ya lamarin yake ne, masoya ya lamarin yake ne, ya lamarin yake ne, ya lamarin yake ne, masoya ya lamarin yake ne, ku fada mana. Ya sarki Allah ya umana zo a aran dama, ke cika durbo yau zana biya rabbu na garen yamma, dan sirrin nan na cikin bismillah. Annabu ma haka ne, aikinsa yake yi ko yaushe kai annaba.
zarce kowa rarra shi sai lahu yake shugaban dukanin kowa mai Fatima tun zara karshe makaman daga kaiwa Annabu ne.